waddatan na biyu wa rahama na uku, wannan cikin suratul rum aya ta 21. kaga sai ce iya daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku matanku daga mazanku daga junanku litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. kaga nutsuwan ko waja'ala bainakum, sai sanya tsakaninku, bai ce mahabba ba sai ce mawadda, kauna. ita kauna a cikinta akwai soyayya, amma soyayya a cikinta babu kauna, shine bambancin su. kawai muhabba soyayya wani dan bangaren kauna ne. so da haka dukkan cikin kauna akwai soyayya, amma ba dukkan soyayya ke da kauna a cikinta ba. so auren soyayya bai cika dorewa ba, dan karamin matsala yakan lalata shi, amma auren kauna yana dorewa. na uku wa rahama, tausayi. dole sai namiji iya tausayin matarsa, iyalinsa, iyali na tausayin mai gidanta. in an rasa tausayi abu ya lalace. ke ce a'a yayi wance kaza, ni ma sai ya mini, ko bana bukata sai an yi. a'a ni wallahi bana tausayin sai ya samu kuɗi to sai an kashe kuɗin ko a banza ne. shi kuma idan ya samu sai ya ki kyautata mata, ba iyalinsa kyauta. iya da hali zai ce yau garin kwaki za a sha a gidan nan, kuma shin ya fita sai ya ci cinya da haƙarƙari, saboda ba a tausayin juna. duk inda kika ji a zuciyarki akwai karancin tausayin miji, kin yi asara. duk inda ya ji akwai karancin tausayin matarsa, to yayi asara. waɗannan ababe guda uku dole sai akwai su a cikin aure, kuma ba a cika samun tausayi ba sai da me, sai da mawadda, ita kaunar. in babu kaunar to matsala ta auku. gaba na gaba, kyautata wa juna da rashin aibata juna a zaman aure wajibi ne. dole a riƙa yi wa juna kalmomin da suka dace. shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai mu'ashira bil ma'ruf na daga cikin magana mai daɗi. ai kalimatu tayyiba sadaka ne. so da haka magana mai daɗi